Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. So wata biyu da ya wuce na sake wannan mining apps din a cikin Telegram na ce su join. So wasu sun yi wasu kuma ba su yi ba. So wayanda ba su yi din nan ba su san cewa sun yi babban kuskure bane, domin wannan app din so lokacin nayi bayani wasu sun yi register su ba su yi ba. Wannan app din kun ga yanzu haka za a launcha shine nan da za a launcha coin nasu ne nan da awa 18. So wannan application din kuma su suna biya ne per wall, suna biya ne ba tafiyan da kai, kana tafiya ne suna biyan ka. Su kawai ba ruwansu da mining, shi ba mining za ka yi ba, kawai kana tafiya ne ana biyan ka. Duk inda ka je kawai in ka dan shige shi zaka ga sun biya ka wasu percentage na step, kamar da gani nan kun ga step na suka biya ni guda 6,000. So abu na gaba kuma a wannan app din, so wannan application din ya existing wannan application din tun 2015. wannan application din yana nan, dama aini ba dan mining aka yi sa ba. So saboda sun ga sabon system na cryptocurrency ya shigo, yasa suka kawo tsarin coin nasu shi ma, wanda wannan step naka da suke tarawa tafiya din shine za su mayar maka da shi into coin nasu. Gashi nan kun ga ina da 149. so kun gani ga nan wallet nasu yanzu haka sun ce wallet nasu ya available, get ready kawai yanzu kun gani sun ce saura awa 17 su launcha wannan price na wannan coin nasu na SWAT. So wannan application mai suna SweatCoin kwanaki na yi bayanin sa, na ce mutane su join a cikin Telegram. So in baka join Telegram ba za ka iya samun link din a description din wannan bidiyon. So da wanda ya yi register da wanda bai yi ba, kowa ya tsaya nutsu ya ji bayanin da zan yi akan wannan system din. Sannan idan baka yi register ba, kai zan nuna maka yadda za ka yi register wannan system na SweatCoin. So wanda ya register kuma sai ya tsaya ya bibiyo update akan wannan system na SweatCoin, domin akwai abubuwan da zan sake mai yawa a kansa. Zan nuna yadda ake register akan wannan system na SweatCoin, sannan kuma zan nuna yadda ake tara wannan coin din. So sannan kuma zan nuna yadda ake samun kuɗi a cikin wannan application na SweatCoin, domin wannan application din ba iya step bane, suna biya wa per invite. Duk inda ka kawo mutum 30 za su biya ka $10. Kowane mutum 30 da ka kawo za a biya ka $10. In ka kawo mutum 100 za a biya ka dala guda 25. So haka wannan system na SweatCoin yake. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba dan uwa, zan nuna maka yadda zaka yi register wannan application na SweatCoin. So zaka samu naka link din ne a description din wannan bidiyon. Da zaran ka danna link din zai direct ɗinka zai kawo ka zuwa wannan page din ne. Kun gani? Sun nuna maka ga wanda inviting naka, Al-amin ya inviting naka. So ba a nan wurin zaka zo ka danna accept invite. Kana danna wannan accept invite din, daga nan zai direct ɗinka ne zuwa cikin Google Play Store ɗin. Kun gani ya kawo ka ga nan Swat ka gani. So a nan wurin zaka zo ka danna download, kai download din wannan application na SweatCoin. Domin wannan application din ya existing tun kusan shekara 7 da wuce, domin da ba tsarin crypto suke ba, yanzu shine suka mai da shi tsarin crypto. Idan ka duba review din wannan coin din zaka ga mutum miliyan 1 ne suka review nashi. Idan ka jawo ga mutanen da suka download nashi zaka ga mutum miliyan 50. Ka lissafa wani wallet ne wanda yake da miliyan 50 downloaders. So wanda kun ga wannan system din yana nan kusa ja da final talk ma. So saboda already dama ya existing ya dade. So ko in kai download nashi kawai ka danna open, daga nan kawai zai direct naka zai shigo da kai zuwa cikin SweatCoin naka ne. Za su na maka kai sign up da Google. Da Google za ka yi sign up, za ka rubuta sign up with Google. Da Google kawai za ka danna ka yi sign up da Google account naka, saboda ni na riga da nayi, shi yasa ya kawo nan direct. To in ka danna sign up da Google kawai a nan zai kawo ka, zai danna maka wasu 'yan tambayoyi kawai ka dan yi skipping nasu lafiya lau, kawai zai kawo ka zuwa cikin SweatCoin naka kamar yadda ya kawo ni nan haka. To daga nan me ya kamata ka yi? Abu biyu ya kamata ka yi zuwa 3. Shi hanyoyin da ake samun kuɗi a wannan system ɗin hanyoyi guda 3 ne. Hanyar number 1 da wanda ake samun kuɗi ne hanyar tafiya, per location suna biya. Akwai wani dabaran da ake biya, amma Allah da bidiyon da zan sake na gaba duk zan nuna. To amma yanzu important mu yi register mu fara samun kuɗi tare da shi. Kun ga nan step ɗin da na yi yau. Hanya na biyu kuma shine hanyar talla. So ga nan wurin din da wannan daily reward kullum suna bada guda 3 ne. Idan ka zo ka danna shi za su nuna maka talla ne da za su baka wani coin. Kun ga sun bani 0.5 na danna wanda na yi. So idan na zo na danna wannan ma lafiya lo, shi ma zan dan jira, za su bani wani percentage din. So da zarar na kun ga za ku goyin sun bani wannan SweatCoin guda 2. So hakan 3 nan ma zan zo, amma shi na 3 nan yana tafiya ne based on yau. So kun ga yanzu wannan ya bude, domin dole ya kai step 1000 shi wannan na 3 yake buɗe. Sai na zo na danna na 3 nan, shi ma kamar yadda wannan ya bude haka za su bani wannan reward din. So shine hanya na biyu kenan. Hanya na 3 kuma da ake samun kuɗi hanyar inviting.
so hanyar inviting. So idan ka zo kai inviting kowane mutum ɗaya za su baka wannan SweatCoin ɗin ne guda 5. Kowane mutum ɗaya da kai inviting guda 5 za su baka. Sannan kuma idan mutanen suka kai mutane 30 za su baka $10. Wannan $10 ɗin za ka iya withdraw ɗinta ne a cikin account ɗinka na PayPal account. So daga zaran ka kawo wannan mutane za ka withdraw ɗinta a cikin account naka PayPal account. So wannan shine yadda ake samun kuɗi da wannan application na SweatCoin. So wannan application ɗin 100% legit. Lokacin da na ce wasu su register wasu sun yi, so yanzu wannan ba su da matsala. Kai da baka yi ba, ka samu kamun wannan timer ɗin da aka sa yana counting down ɗin ya ƙare, ka yi register, ka samu ka yi inviting mutane, za ka yi register, ka yi inviting ɗin su register. So lafiya lau ka samu ka wuce wannan babi ɗin. So wannan shine ƙaramin bayani da zan yi akan wannan SweatCoin ɗin. So bidiyo na gaba zan kawo mana wasu update masu kyau akan su. So kai dai yanzu ka tabbatar da kayi wannan step ɗin da duk na faɗa ɗin nan. So kar ka bari wannan ya wuce ka. So yadda za ka fi referral naka nan za ka zo ka danna. Za ka zo ka danna nan wurin. So daga ka danna nan za su nuna maka ganin link naka anan, kawai za ka kwafe shi lafiya lau. So in ka kwafe shi daga nan za ka tura ma friend naka. Shikenan duk wannan ka tura ma friend naka suka yi join kai za ka samu wannan SweatCoin ɗin guda 5. So kuma price nasu da muke tunanin za su mine, za su sa shi Allah ya da bare zo karamin price, domin yanzu kaman competition yake wa coin. Duk wani coin da za a launch shi Allah da zai dan zo da dan kauri. So wannan shine takaitaccen bayani da zan yi akan wannan system na SweatCoin. So kar ka bari wannan system din ya wuce ka, domin wannan system din 100% system ne, yana nan ya fi shekara 7 da existing, ana yin sa, ba yau aka fara yin sa ba, saboda sun ga tsari na system din da ya shigo na crypto, yasa suka ce za su mai da tsarin wannan nasu su mai da shi su ma ya zama na coin. Kun gani sun ce launch in this September. So September mun riga da mun shigo shi, sun launch wallet ga wallet din su nan. So yanzu kuma nan da awa 17 price din san Allah da zai sauka. So wannan shine karshen bidiyo na, da Allah kar ka manta kuma ka danna mini liking saboda ƙwarin gwiwa.